hotuna da muka ɗauka a waya sun yi kyau a ƙarfin kyau su ne da waya da sai a tura kafa ki goge na san ki da goge don a barkan waya ya adana wa da hoto yau yan albarka da to shi kenan ba a'a kar mu yi haka ba ma haka da ku kuma kar mu yi haka da ku a'a wannan ba irin yara ba ne da ake kawo su aikata marasa gani wanda nake kasa a kayan aya a ɗan fara da abin da za a ba su sa'a da sada ba su wannan ba wannan tawo ce halaka ne na aika ai abin ma da yake da tura mai ake kuma ba wata matsala ba ce kai ka kiyaye ni billahi abdullahi la ilaha illa kiyaye ni dan dawo daga na kudo mun yi rashin mutunci ce ajiya wannan fada ce ba ajiya da su kustomomi ke ne ka kuma rashin mutunci a cikin kasuwar kan ni ba ga ai ai suke zuwa wajen na yan aibau wanda nake ba ku su ake mutuwancin su nake kawancin nake ya ba ni kuɗi ni da yaran nan kuma abin yanzu jiwon ya wuce ko ina sai a kaina zai fada sai yadda na haifa za ku zo ku je kuna zo kai mu ya karɓi wannan sai kina ne ko wallahi ba sun da ake ke ki bar ɗan wasu kuma ke da mun yake wala so sai ki ce ba haka ba harkar nan mun riga mun saba ba mu ɗan kuɗaɗe nake ba kina kasawa ne ke ma dai ki samu kuɗaɗe ko in lalacewa ta wallahi billahi idan ba dan a gaban shagona kake ba kuma ba na so ya ta gane ni ake nufi da sai ne maka rashin mutuncin da daga ranar idan kan ka bari sai ka aida na sani me yasa ka wanke bari wani an ce mutuncin da ba hajiya harkar nan da ya ce kai wani tsaya ki wani wasarere ƙarshe wani kuɗi za mu ɗauka mun baki ba wani abu kuma za ka bani kuma me kake da shi yan silayen za ka bani ne ma me kake da shi bare ka bani dan abin da nake sayarwa a da nake samu idan na aurar da yata ita da mijinta take ba su ikon Allah ba zan kasa ba nawa da kudin naka ba hajiya harkar nan ba yau ta fara bai kamata kin ga idan ki ko da saki so ba na yin haka yanzu kina nufin wallahi ma san da ba na san haka ne ba na so au me da na ka je ki da na ka ba ko je na ko menene ke kuma mutane ban karbi nan ba su ko bai sawa na ta ubanki ki ci ba ku baki daga nan ba ta kan me da na ko ta mun da na ku ce mun da na ku ce mun ai ai to to ba da baki haka ne na ce ne bari dan na tsaya ba da haka ne da na ga idan na kawo yan aiki waɗanda ba su da gata ba su da gado yan aiki sai da babu ai ba ni shi ne ba kuma da muke ina dan bani kuɗi na haja wannan ba kayan haja amma sai ku ce ku idan na ni ba so nake baka so na ina kawo da ina ganin da wani abu ya har da na arga an saba za ka fita da kusa sai na yi masu zuwa daya akwai an jima a yi abu dawowa kawai da ganin mutane ba ki san su ba don su ce ki ba su lamba sai ki kama rawar cikin al'umma za ki ba da lamba to ki kiyaye ni ba zuwa ki aikin sai da abinci ba kawai kin ji wani ka tafiya na aiki na lokacin tafi ki kiyaye ni wallahi kan da ƙara gani kun da ƙara gani suna mutane da shi haka kana dan jamu da kana samun kuɗi kana kai ruwan suna su shi ke sai a bakin musu da dawo kanka ina zan so wannan abu wallahi zuwa nake haɗawa